Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a barkanmu da wannan lokaci da fatan an yi sallar juma'a lafiya. To yau dai muna tare da shahararren mawaƙin nan na Kannywood wato Malam Barka dai. Barkanmu da wannan lokaci. Da fatan an yi so lafiya. Lafiya ƙalau wallahi. To masha Allah, da farko dai za ka gabatar da masu sauraro sunanka da kuma shekarar ka nawa a Kannywood, wasu irin abubuwa, wasu irin rawa ka taka a Kannywood. Ok, to assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi. To a taƙaice dai sunana Saifuddin Ibrahim. Sannan kuma gaskiya aƙalla ban fi shekara ɗaya ma ina ga a cikin wannan masana'anta ta Kannywood ba. Sakamakon dai na daɗe dai da fara waƙa tun kusan 2019 nake waƙa. Haka in yi yanzu kayana don ban fiye ma ɗorawa ko a wani guri don wasu jama'a su ji ba. Kusan ina yin abu ne ni don ra'ayina. To har ta kai ta kawo wasu ma suke cewa ya kamata ma a dinga yin wace jama'ar ma za su saurara, ai duk wannan ba matsala. To ko za ka iya gaya mana da fara waƙinka za a yi kamar shekara nawa? Shi ne na ce ai da fara waƙoƙina aƙalla ina ga za a yi shekara 4 dai haka ko 5. Sakamakon tun ina yaro dama ni kwaɗayina kenan, burina in kasance mawaƙi. Tun ina sauraron su Nura M Inuwa a wancan shekarun da sauransu dai. To yanzu wani buri kake da shi in ka ɗaukaka masu sauraro suka kalla suka ji daɗi aka fara bibiyar ka kamar yadda sauran mawaƙa suka yi irin su Hamisu Breaker, su Nura M Inuwa da kuma dai sauran 'yan Kannywood. Burin da nake da shi gaskiya ni dai na sha albashin ko da yaushe ba da buri illa na ga na faranta wa masoya. Sakamakon duk duniya duk matakin da zaka taka duk matsayin da zaka taka ba wanda ya fi masoyi a wajenka. Duk wanda ya zo yana ƙaunar abunka wannan ya fi wulaƙanci a wajenka. Gaskiya ne. To yanzu me za ka ce masu sauraro? To abin da zan ce wa masu sauraro ai bai wuce in yi musu fatan alkhairi ba. Ok, to shi ke na manta ban tambaye ka wannan abu ba. Sai ce da fara yin waƙinka ka yi sun kai kamar guda nawa kenan? Ke da fara waƙoƙina dai. Kace abin da ya baka nishaɗi ne ma. To gaskiya da fara waƙoƙina ina ga aƙalla zan kai waƙoƙi dai yanzu dai gaskiya ni kaina ban san adadin su ba, sakamakon wasu in nayi suna ɓata wasu kuma suna nan. Alhamdulillah dai nayi dai da yawa dai gaskiya. Dai suna da yawa. Ƙwarai kuwa. Amma kai ma ba za ka iya tuna da adadin wanda kai ba. Gaskiya ne, sakamakon kuma jama'a za a yi ta tambaya ta me yasa waƙa kaza bata fito ba, me yasa waƙa ba kaza bata. Shi yasa nace to ni ma bari na ƙirƙiri channel nawa wanda idan na ɗora duk mai buƙatar abubuwa na in ya tambaye ni zan iya mai kwatance in ce a je a sami wannan waƙoƙin na a wajen. Ko za ka iya faɗa mana kamar yadda sauran mawaƙa suke fitar da album duk shekara? Ko kai ma kana fitar da irin wannan ko kuma kai baka fara ba tukun kana jira kai wani matsayi sannan ka fara? To gaskiya sakamakon ba wai sanuwa ne sosai ba, ina ɗan jira dai Allah ya nuna mana wannan lokacin. Amma aƙalla a shekara ina fitar da waƙoƙi 3-4 kuma na labari ne yawanci ɓangaren da na fi ɗauka ko kuma biki ko birthday da dai sauransu. Ka ce kai dai ko ina dai da ruwa kake ba. Ai ni komai da ruwana ne. To masu sauraro muna tare da Saifuddin Ibrahim, shahararren mawaƙin nan kuma na Kannywood, sai kuma da fatan alkhairi. To gare ka Saifuddin. To shi kenan mun gode da Allah sai a ci gaba da bibiyar YouTube channel ɗinmu mai suna Rummawa Hausa TV don ganin cikakkun abubuwan da muke ɗorawa aka insha Allah. Kuma akwai sababbin waƙoƙi wanda na tanadarwa da masoya suna nan suna zuwa. Muna dai jira tukun mu ga iya ma adadin masoyan da suke bibiya a wannan YouTube channel. To masoyan mu sai kun zo. Fatan alkhairi. Kuma da like da subscribe. Masha Allah.